walicinsa mai suna mai ko za a musa wani na mana hasan haka ne malam zakari ya yanka a koriya sadaki naira 50,000 shi kuma malam hasan ya wakilto da naira 50 kawo malam zakari suka an biya na kada malam zakari ya wuce tsarin ɗaura auren abarokin da mai suna ofiya za a musu haƙari da mai suna malam hassan malam zakari ya halatta wa malam hassan auren fauziya a kan sadaki naira 50,000 lakadan ba kuma malam hassan ya wakilto da naira 50,000 an kawo malam zakari sun kafin zaman mutu an biya na kada sa albarka da wajen iya alamar haɗin na wasu وشرطه إمساك wanda bukata da dariya fatiha da wa ga maka da menene da haka ce sai in ce zo ne amma ta bugun ce kara Fatiha da ayatul kursiyu. amin Amin. amin Da karja ya kuma da ilafi. dukkan musiba Allah ya tsare Allah ya ba su jama'a ya da barka wannan shaida ce kenan shaida ko ba to Allah sanya alheri muka muke da iyali ma ai ma kai wa yara kamar da zuwa Amin. amin Ila ba kafa biyu. ko ya buya Allah amma da dai na daga wannan Wala ina nan nayi ba amani. Daura aure ne. Fatiha da alam na shara Fatiha da alam na sharaha. an ba mu mun karba
kaga wai rahi ne so ba amma idan na baba adebo zo ka bani ruwa yau jaba zo ba daya adebo wallahi bidiyo nake amma hoton na yi ya ba kowa sai ya samu mun gode Allah saka da alkhairi kun gode gai can za mu je mi godiya za mu cika gidan amarya mu je mi godiya Allah ta miki min gwa wajen wanda aka baka Tari. Tari. ba ka ajiye a baya ba samu za a yi wani ya ci kuna ina jama'a yau nan ga girki Bismillah ga muna. a yau nan ga girki ku taho jama'a wani